Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Barkanmu da yammaci na wannan yini mai albarka na Ramadan, watan da ya fi kowane daraja a cikin watanni, watan da ya fi kowane falala, wanda ya fi kowane wata ɗimbin alkhairai. Ciki kamar yadda muka ambata a shirin da ya gabata cewa Allah ta'ala ya ba mu al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa khairun min alf shahr, daren ta gaba ɗaya tun daga faɗuwar rana har zuwa fitowa alfijir. Allah ya ce salamun hiya hatta matla alfajr. Mala'iku a lokacin suke ta sauka, suna sauka da mai da alkhairai. Tanazzalul mala'ikatu wa ruh. Allah ya ce har mala'ika Jibril shi ma zai sauko a cikin wannan dare saboda girma da darajar wannan yini. Tanazzalul mala'ikatu wa ruh fi bi'idni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla alfajr. Don haka aminci ne ake yadawa, aminci ne ake watsawa. Duk abin da ya shafi daraja da ɗaukaka da kusanci zuwa ga Allah su ake yadawa a cikin, ake watsawa a cikin wannan yini, wannan dare. Don haka kada ka yadda laylatul qadr ta same ka kana cikin gafala. Allah ta'ala ya ɓoye mana sanin haƙiƙanin ranar laylatul qadr, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an sanar da shi kafin da ya fito zai faɗa wa al'ummar shi, sai samu wasu suna rikici tsakaninsu, suna cece kuce, ana jayayya. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajen tunanin sulhunsu sai ya manta da wannan yammaci da aka faɗa mashi na lailatul qadr. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu neme shi a cikin kwanaki 10 na ƙarshe, ko kwanaki 10 na ƙarshe, wutirin kwanaki 10 na ƙarshe. Duk wanda ya tsayar da kwanaki 10 na ƙarshe tabbas zai dace da lailatul qadr. So don haka mu yi ƙoƙari mu tsayar da dareren lailatul qadr, dareren 10 na ƙarshe, mu tsayar da su da ibada. Kada mu yadda tun daga faɗuwar rana har keto alfijir wani abu ya wuce mana. Ko da bacci za ka yi, ka bacci, ka tashi ka yi bacci da niyyar Allah ta'ala ya karfafe ka akan ibada, don ka ɗan huta ka tashi ka samu ibada, sai Allah ta'ala ya rubuta maka halla dabbacin ka, kamar yadda Mu'adh yake cewa inni ahtasibu naumati kama ahtasibu qaumati. Ina neman ladan bacci na kamar yadda nake neman ladan tsayuwa na. Ma'ana idan mutum zai yi bacci yayi niyyar cewa zan kwanta ne da niyyar Allah ta'ala ya sauke mun wani nau'i na gajiya domin in ƙara samun zabura wajen bauta wa Allah ta'ala a cikin sauran yini, sauran dare. Don haka dare lailatul qadr dare ne wanda yake da daraja. A ciki ake yin budget na abubuwa kamar yadda Allah ce fiha yufraqu kullu amrin hakim. Dare lailatul qadr dare ne mai ɗimbin alkhairai wanda ibada a cikin shi tana daidai da ibadar shekara 83 har da ɗoriya. Don haka kada mu yadda mu yi sakaci, kada mu yadda wato wani abu ya shigaltar da mu ko menene. Mu yi kokari mu yi shiri, mu farraga zuciyarmu, mu kakkaɓe zuciyarmu daga komai sai neman alkhairan Allah. Kuma kamar yadda muka ambata cewa babban abin da ake bukata a cikin wannan yini ka nema shine gafaran Allah a matsayin mataki na farko. Yana da kyau ka roƙi bukatu na duniya, amma ka sani cewa idan aka bijgo maka da duk duniya, ya zama lahira ita ce abin da kake nema. Wal akhiratu khairun wa abqa. Lahira ita ce tafi alkhairi, ita ce tafi tabbata. Don haka ya zama babban burin mu shine ya za a yi mu samu lahira wajen Allah subhanahu wataala. Don haka sai mu dinga roƙon Allah. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa Aisha ce idan Allah ya datar da lailatul qadr me zan yi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allah kai mai rangwame ne, mai yafiya ne, kana son yafiya, kana so mu yafiya tsakanin mu bayi. Fa'fu anni, to kai ma Allah ka yafe mu, kai mun afuwa. Idan Allah subhanahu wataala ya maka afuwa ya baka aljanna, domin ya gafarta maka zunuban kai, ya yafe maka, ka zan baka da laifi a wajen shi. Su don haka babban abin da mutum zai daddage shine neman yafiya. Diyan muna ganin cewa to mu me muka yi, ni ba sha giya, ba zina, ba kaza, me nayi? A'a, dukkan dan adam in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam khata ne, ba wanda baya kuskure. Mala'iku su ne kawai la ya'suna Allah ma amarahum, sai annabawa. Amma duk wanda ba su ba wani wanda bai saba wa Allah subhanahu wataala. Don haka inda Allah subhanahu wataala zai kama ka da abin da kake gani, idan aka tambaye ka yanzu zaman da kake yi kana fira, zaman da kake kana kallon fim, Allah subhanahu wataala ya ce ka yi?
lada za ka samu. So kada ka yi tsammanin cewa kai kayo fanta don baka kaba'ira manya na zahiri, kana ƙarya, kana giba, kana cin naman wani, kana annamimanci, kana haɗa wani ka sani ko baka sani ba, kana gishu a kasuwanci, kana abubuwa da dama kaba'ir suna nan duk ɗinɗinke muke. Haffushi da fusata da za ka yi ka gaya wa matarka ko ki gaya wa mijinki ko gaya wa ɗanka magana duka zunubi ne. Allah ta'ala zai kama mu da shi idan bai muna rahama ya gafarta mana ba. Don haka neman gafar Allah ta'ala shine mataki na farko. Allah ta'ala ya gafarta mana, Allah ya yanta mu daga cikin wuta, Allah ka kankare zunubanmu, ka yafe mana kurakuranmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. So